Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin za ta sanar da ku. Sannan yanzu akwai wani abu da ya faru wanda shi ma a lokacin da naji yan kallo suna ta magana, an kallo da lokacin da ya kawo mata waya da kuɗi sai ke cewa ai a lokacin da suke a falon gidansu yana magana, ashe duk Kamal yana jin su. Nake ganin nan ba tuntuɓe aka samu ba, Abdulmajid yake so ya ce ba sai ce mata Kamal ba. Nan gurin akwai tun da kaga an saba cewa kamar Abdulmajid yana hidimta musu. So abin da nake so in faɗa shine akwai ta mahanga guda biyu da za a kalli wannan wurin. Wasu za su ce dan kamar wasu in suka kalla za su ce ai ana so a ce Abdulmajid ne sai aka ce Kamal ba. So ni kuma a fahimta ta a kuma yadda nake ganin kamar yan fim din sun shi mashirin fim din ya shirya abun shine yana so ya shigo da wani abu ne na soyayya. Saboda ta gama gaya mai in mun kula ba Abdulmajid a wurin kuma ba a gidan Abdulmajid bane ai zai iya yiwuwa tun da abokin shi ne kuma abokantaka mai karfi mai yiwuwa tare suke zuwa yau to ko abin da na fuskanta shine soyayya ce da kuma san ina ga ya nuna mata da yana son ta kuma ya ji duk wani abu da take so kuma gashi ne mata yawa kawai na kara na kuma na ta'allaka abin da abokina masoyina aminina ne, amma ita ma ai ta san cewa shi yasa ba ta yi wani response ba, ta yi dariya ta yi murmushi ta ji daɗi. Idan ka lura kuma da wani abu da ya faru a lokaci na minti 15 da sakan 38 a kashi da 3 da na 4 an nuno kawai kanin Abdulmajid an nuno su kawai suna waka da shi da wata yarinya. Shin me ya kawo sa wannan wakar a cikin shirin bayan su ba da labarin soyayya su ba kuma ba da labarin komai nasu ba, kawai dai sai aka ga an sawo waka. Malam Muhammad in ka duba ka ga yawanci gaskiya irin matsalolin da muke samu kenan a wannan masana'anta ta Kannywood. Yawanci kai mai shirya ko kuma shi daraktan me zan ce kenan tun daga kan mai tsara labari yawa sai ka ga an kawo wani labari wanda ba shi da wata makama, ba shi da wani alfanu da jama'a ma ga baki daya, ba zai amfanar da mu komai ba, sannan kuma in nishadantarwa ne ba zai nishadantar. Wai ni abin da yake ban mamaki, shin wai ana tunanin cewa fim idan babu waka ba zai karɓu bane ba? Yanzu ka kalli fina-finan da ake sa a irin ga irin wanda ake sa a irin su yawa za ka ga cewa babu waƙoƙi, za ka ga ba waƙoƙi kuma ana yana gamsar da jama'a. Amma kuma gashi nan dai kullun jama'a cikin cincirin da saboda yanzu ayin kakule yanzu lokaci ya riga ya canza, yanzu waƙoƙi ma ba a fim ake sa su. To ka gani su kaɗai ake yin su ake me amfanin to kaga yanzu ni kaina wannan abin ban ji daɗin sa ba, saboda to da fatan dai za su zo su faɗa me amfanin sa shi. Mu in ma sa waka za ai ba shi ya kamata ya hau kan waka ba. Yawwa za a iya sa Kamal da Hasina ko Kamal da Hasina su hau ai Abdulmajid ma bai da huruman da zai ba shi da budurwa ba. In wakar ta zame musu dole sai su yawa to amma ita jarumar wakar da shi especially ita jarumar wakar gabaki ɗaya ba mu santa ba ma, ba ita ce mu kazam to ita wace ce. So yana ɗaya daga cikin gaskiya abubuwan da suke ba mu matsala gaskiya. Sannan kuma idan ka lura cewa har fim din nan da ya kare ba a nuna alaƙar da ke tsakanin Hasina da waɗanda take a wajen su ba. Ma'ana Hasina ai ba a wajen kowa take ba illa a wajen akwai mata da miji wanda take a wajen su waye yayinta a ciki ko kuma shine babanta, wannan kuma matar shi ta yi auro ba ta tara su ko kuma ta yi menene. Idan ka duba gaskiya in ba faɗa alaƙar gani na hankali dai zamu ga wannan cewa kuma sun nuna damuwa da ita lokacin da abubuwa su yawa ga tarin gaskiya bai kamata a ce ta wato ainihin haife ta ba, to amma yanda na fuskanta shine kamar shi ma wanda aka nuna matsayin mai gidan zai iya haifar ta, amma ita bai kamata a ce ta haife ta. To wace ce ita? Ina ganin yadda nake tunani shine ita maybe mamanta ta mutu ne, ita wannan tana gurin kishiyar mamarta ne, wato matar babanta ita ce take rike da ita. Sai dai kuma wani abu shi ma za mu ga cewa ita kawannan tata da take zuwa ita ma ba mu san gidansu ba. Wannan dai ba wani abu bane ba, amma dai wannan abin da shi alaƙar Hasina shi ne damar ba su faɗa ba cewa yawa kamata a ce akwai ɗan wani abu lokacin da take tambayar ta ƙiga ta ce ni ban kai matsayin ga saboda ba ni na haife ki ba wani abu kamar wanda za a gane cewa ba kamar a misali irin wannan abin da ya faru yawa ko da misali ɗan riko ce za su samu togaciya ko kuma wani abin da za su fakaice da shi domin su gaya waɗanda cewa masu kallon su san cewa wace ce ita. To kaga dai haka ne fim ya ƙare kai tsaye ba tare da wa'ansu
kyawawan wa'ansu ko kuma wa'ansu abubuwa shin ba dai a takaice dai wani sako shirin ne yake dauke da shi tun da ma tambaya gaskiya ni kaina ina tambayar kaina ko kuma lokacin da na kalli fim ina tambaya na ce to ban sani ba so za a ci gaba da yi ne ko koya naga abin da kuma sai na fuskanci cewa ba fa dole ne a ci gaba da wato ainihin tun da dai an ce wai su wayannan za su yi yawa wannan za su yi aure wannan za su tafi a zai to wani sako menene wani sako yake dauke da shi mu dai mun san da cewa dai duk wani fim da za a yi ana yin shi domin ya dauki wani sako da darasi wanda al'umma za su koya na gaba ko kuma su wato ainihin alfani da shi to wannan dai ga wani alfanu ba kuma in kamar fim zaka ga cewa akwai wanda zaka ga zai nishadantar da kai ta ban dariya sosai zaka yi dariya so wannan babu sannan kuma zaka yi wani kuma zaka ga zaka azanci da wani abu so ban ga wani abu da za a azanci da shi sai dai kawai cewa shi Abdulmajid cewa ya aikata wani kuskure kuma ya yi nadama kuma gaskiya da kuma yawa so ina ga shine dai kawai abin da zamu iya to sai kuma yaya kake ganin kamar da shi ya riga ya hakura ne a yadda suka nuna din kuma ya yafe za su ci gaba da mu'amala da shi to shine yana ɗaya daga cikin zarar lokacin da ya faɗa mai cewa ai shi ya kaza da kaza aka bada labarin gashi da abin ya kasance sai aka noshewa a garin asibiti shin kana tunanin cewa alaka za ta ci gaba kamar yadda ta yi karfi tsakanin Kamal tun daga abubuwan arziki da yake musu tsakanin Kamal da shi Abdulmajid din za ta dorewa kuma wani abu ma again a wannan bai kamata a ce ina ganin cewa kawai shi kenan yana tafiya kuma sai a nuno shi a garin asibiti kamata a ce an ɗan yi wani action ko wani abu ya faru cewa faɗuwa ko kuma abin ne ya dame shi haka ya faɗi da abin da ya fi karfin kansa ya faɗi a kai shi asibiti sai aka nuna mana shi a asibiti kuma daga nan ba mu san yadda alaƙar ta su yanzu kana tunanin cewa za mu iya bin bayan cewa shin a yi mana bayani ko da a kafafe ne ko a ina ne gaskiya ne idan masu wannan wanda suka yi shirya wannan fim suka abin nan suka an Allah ya sa sun ci karo ga wannan program ko ce wannan abin da muke za su iya fitowa su mana bayani a fim din nan ba a gama shi ba a'a ga inda ya dosa saboda gaskiya mu muna so a koda yaushe wannan masana'anta ta ringa ci gaba kwarai da gaske an daɗe ana harkar nan amma kuma har yanzu zaka ga kwangwabo baya ake yi abin ya ƙi ya tafi shi yasa a wasu zaka sun fito suna cewa ya kamata a ce a masu hannu da shuni ko kuma gwamnati ta shigowa su bayan da za a irin wannan idea da ake kawo sai ka ga wancan ya tafi darakta ne wancan producer ne wancan da sai ga wancan jarin abin gabaki ɗaya babu tsari gabaki ɗaya totally kamata ya ce wannan sana'a ce fa mai kyau kwarai da gaske mu mun ga yadda India suke da kuma kasashen ƙetare za a ɗauki billions of naira a sa film sai ka ga kuma yayin an samu alfanu an samu riba ninkin ba ninkin tun ba kafin a haife ma yake to tun kafin a haife ma amma har yanzu zaka ga mu yanda muka gane kuma ga cewa ci gaban shine kawai an kawo mana yanda zamu dunkuna matan mu su ringa wasu dinkuna wasu wanda ma gaba kiɗe ba su da fa'ida to masha Allah mune maka godiya bisa wannan lokaci naka na godiya bisa da kallon mu a daidai wannan lokaci muka kawo karshen wannan tattaunawa ta mu akan shiri mai suna Abdulmajid wanda ya samu bada umarnin Yunusa Mu'azu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta mu mai suna Kannywood Reaction a cikin shirin mu mai suna tsibar fina-finan Kannywood kar ku manta ku danna subscribe game da ƙararrawa wadda ita take kara mana karfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu gamsarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin za ta sanar da ku.